Assalamu masu kallon barka mu sake saduwa da ni Abdulkarim Popular a cikin shirinmu na Tauraron Mako, inda yau a cikin shirin muke tare da babban bakonmu tauraron mu Alhaji Sheshe. Alhaji assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi. So Alhaji Sheshe ya kasance cewa fitacce ne a cikin ɗaya daga cikin waɗanda suke shirya finafinai. Ba ta ɓata lokaci ba mu shiga kai tsaye cikin wannan shirin namu na Tauraron Mako. Alhaji za mu so mu ji menene ya ja hankalin ka shigo cikin masana'antar fim? Gaskiya abin da ya ja hankali na shigo masana'antar fim, ina da sha'awar harkar entertainment na yaro. So bayan na gama makaranta primary school, ba abin da nake sha'awa sai ga 'yan fim. Primary school? Tun daga primary school haka ina dan fita daga gida, ina zuwa kallon 'yan fim su Ibrahimawa dinnan, su yomen su waye haka, su iyanta ma. So a haka dai har na samu dan sassaba da wasu mutanen tun wancan lokacin. So sai na sa a raina in na gama secondary school insha Allah harkar fim zan shiga kai tsaye. So da na gama haka sai na fara bibiyar 'yan fim haka, na zuwa location ina ganin yadda ake shooting fim idan za a yi, kuma ba shooting fim ina tafiya harkar kasuwanci na. So haka har da tsinci kaina. So a wancan lokacin da ka saka a ranka cewa za ka yi harkar fim, su waye abokanka da wanda aka saba da su? Akwai wani Baba William, shi ne ɗaya daga cikin abokaina. Akwai wasu masu wani kamfani kuma shi entertainment, akwai Sani, akwai Murtala, akwai wani Jagwales. So sanda ka gama secondary school ka zo kake zuwa location, su wancan suna ina lokacin? Su suna nan suna producing films. Okay. So idan za su yi shooting films za su gaya mun, zan je in ga yadda ake. To da ka je kawai kana so da ka zo location ko sai aka baka producer ko kuma ban taba sha'awar yin wani abu ba ko in koyi wani abu, kawai dai ina sha'awar na ga yadda ake shooting film haka. Kuma a lokacin ba sana'a na dauke shi ba, kawai abu ne da zai dinga sa ni nishadi. So don haka ban kokarin na koyi wani abu a wannan lokacin ba, tunda ina kasuwanci na. Kawai in dai suna da shooting zan je in kalla, in ba su da shi zan shiga. To ya aka yi to ka zama producer? So a hankali ina haka sai muka haɗu da MD Hikima. Bayan mun haɗu da su Oscar su waye haka dai ana tare. So still dai ina ta bibiyar harkar da an saba da mutane, amma dai ba ana sha'awar yin wani abu. So da ƙarshe akwai wani lokaci ba zan manta ba, bai fi shekara ɗaya da wani abu ba, ni abokin 'yan fim ne amma ban da wani specific waje da za a ce ga role ina a fim, amma still ina da office a cikin Hikima multimedia. Muna harkar industry tare da MD Hikima, amma ban da wani role. So da ina sha'awar in zama executive producer, in zuba kuɗi na. So sai wani lokaci ba zan manta ba, MD zai yi fim ana bikin duniya, ya zo yin fim ɗin ya ce min wani producer nake ganin za a ɗauka. So tun kafin Usman Ma'azu ya fara wani producing, abokina ne, sai na ce to mu kira Usman Ma'azu mu bashi producing ɗin. So da muka bashi sai na ɗan tattaya shi aiki. So don haka sai ni role ɗin co-producer a fim ɗin. So daga nan na sha'awar kawai bari in dinga taya wani aiki, na zama co-producer. Haka zo a yi wani fim ana wata ga wata, shi ma aka bani co-producer. So daga nan dai haka Abdulaziz dan Small ne. So amma ba shi ya bani ba, shi ifi din ne, no Abdullahi ya bani, da yake abokina ne. Ana wata ga wata shine wanda ya zo da wannan controversy haka, taliya zuri. Shine wannan aka dan samu matsaloli
na rashin understanding da mutane suka yi. Na ko kuma na an wuce gona da iri. Suna ganin kamar an wuce gona da iri yanayin maganganun da aka yi, amma shi marubucin da ya rubuta yana amfani da age, babban age, misali ba under age ba under 18 ba, so maganganun da ya yi. Amma kuma a matsayin ku na ku wanda kuke da ruwa da tsaki na wannan fim din, kun rubuta cewa wannan fim din kada ran kasar shekara 18 ya kalla. Shi ne problem din da muka samu. So akwai problem ke? Akwai matsala. Zuwa muka gama shooting fim din nan, kafin ya fito aka dan samu matsaloli sosai. Again muka kara shirya ni da nun zai yi wani fim cigaban baya da kura. Wata sabuwa? Baya da kura mafarin tafiya kenan. Sosai ce duk jaruman da suke ciki ba su za a saba in ci marubucin, sai dai canja story idea din. Muka magana, Adamu mutumina ne haka, muna mugun mutunci shi kuma lokacin ba sa dasawa sosai da shi. Na ce kyale ni zan wa Adamu magana, neman Adamu magana aka sa shi a cikin baya da kura mafarin tafiya. Sosai abin ya zama cece kuce a industry. Me yasa za a cire wani a sa, saboda abu ne da ba a saba ba. Sosai na ji ba da kura so a doya a ciki. Akwai Alinuhu, akwai Rikada, akwai Fatiwasha da sauransu dai, da Anu Abdullahi. Wannan kuma akwai Fatishi Umar, akwai Adam A Zango, akwai Rikadawa, akwai Alasan Kwalli. Sosai abin ya zama cece kuce a masana'antar, saboda abu ne ba a saba yin haka ba. Ana ganin kamar na zuga mai fim din ne saboda ina da alaka da Adamu. So a cikin maganganun da ake yi, sai wasu daga cikin jaruman mun zauna da shi, wasu daga ciki suna mai da maganganun su a cikin maganganun. A nan na san na zama producer, saboda sun manta wancan karin na yi ko producer, na kara ko producer, still a baya da kura mafarin tafiyar ma ko producer ne ni kawai. Sai Usman Ma'azu ne producer. Sai kawai suke cewa ba san matsayina ma a industry ba. To daga wannan ranar kawai sai na ji ya kamata mutanen nan su san zan iya producing. Su ba wanda ya koya min harkar producing. Yau da gobe ce kawai, yau da gobe na ga yadda ake yi. Daman shi harkar producing yawancin na Kannywood ba a makaranta ake koya ba. So idan dai kana da experience za ka iya yi in ka ga yadda ake yi, in kuma kana da content da mutane. So sai na je na bibiya, na ƙara karantar abin, na je YouTube na ɗan kalli waye ma producer, sannan me aikin producer. So akwai abokina Ibrahim Birniwa zai wani fim ɗansa ta fara ta ƙare. So da haka da muka mijin makauniya kenan. Mijin makauniya da muka zo teamwork ne da ni da shi da nu, muka tsara yadda za a yi fim ɗin. Sai suka ce to ni ne producer fim ɗin. So daga wannan fim din na fara producing. So a shekarar dai daga fara producing dina na wannan ta fara ta kara, shekarar bata fita ba sai da ne producing fim 12. Mu ji guda shida daga ciki. Akwai ta fara ta kare, akwai Rumana, akwai Arfat, akwai Yakin Mata, akwai Rashin Zama, akwai Ɗanbala. Ɗanbala aikin waye? Ɗanbala kamfani na ne. Wani kamfani? Sheshe Movies. So shine last one ɗin da na yi a shekarar da ta gabata. So Alhaji Sheshe, kai abokin 'yan fim ne, ka zama producer, baka san ka zama producer ba sai da aka kai wani matsayi sai ka ga cewa ana nema a maka gori, kawai sai ka ɗauko riga ka saka. Gaskiya ne. Ka ji wani canji saɓanin da kake abokin 'yan fim da kuma da ka zama cikakken producer? Dole akwai canji, saboda da harkar da aka ce harkar ɗaukaka ce, to dole mutum sai ya haƙuri. Da kuna shiri da mutum ko kuma kuna shiri da mutane lafiya kalau, duk lokacin da Allah ya baka wani matsayi za ka wakilci jama'a sosai, ka dinga haɗuwa da kalubale kala-kala.
amma so far akwai wani challenge haka na duk wanda aka ce shine producer shi yake da alhakin kiran wani da crew ya haɗa je samu location ya kaza ta yaya aka yi ka iya haɗa waɗannan abubuwa? Dama ina da alaka da kowa, so don haka duk wanda na kira aiki yana bani haɗin kai 100%. Ban taɓa samun matsala wajen yin aiki na ba. Amma ana kuka da jarumai na saba alƙawari, ka taɓa samun wannan? Ban taɓa samu ba, saboda muna abin ne based on agreement. So duk mutumin da ya san mutuncin kansa ba zai kokarin ya saba ma alƙawari ba idan kun yi rubutu da shi. Alhaji Sheshe, yanzu gashi mun zo mun tsince ka kuna wani babban project na writer multimedia, ya aka yi ka da cikinka a cikin wannan? Dalilin da yasa tsinci kaina a kamfanin nan, ya zo za su yi wani fim arpat, so sai yake neman wanda zai taimaka ma wajen producer din shi Alhaji Sani Salakatsina. So daman Kamala Alkali ya bawa director, sai Kamala Alkali ya min magana ya ce za mu je office ɗansa da Allah zai haɗa da shi, zan taimaka masa wajen aikin shi producer ni ko producer. So da naje muka yi magana da shi sai ce mun mato kawai ya ajiye rigarsa ta producer, ni in masa producer fim ɗin. So muka yi fim ɗin lafiya muka gama, sai ce min to ya kamata in samu wani labari da zai ƙara yi wani fim ɗin amma ya kasance babban project ne. So don haka sai na ce mai kira Ibrahim Birniwa, wataƙila zai iya rubuta ma fim ɗin da ko da an taɓa yinsa ko kuma ba a taɓa yin sa ba. Ya kira Birniwa, sai Birniwa ke ce masa gaskiya in dai wannan labarin yake bukata sai ya ba shi shekara ɗaya. Shi kuma ya ga ba zai jira ba, sai ce to ba wani labari da yake gani a ƙasa wanda za a iya? Ya kai, sai ce akwai wani labari da ya taɓa rubutawa Sani Rambo, amma Sani Ramban ya siyarwa da Alhaji Sale, Garba Sale. So sai ce ba matsala, sai ya kira Garba Salen suka yi magana, sai Garba Salen ya ce ya ba shi labarin. Wai kuɗin labarin nan da aka rubuta shi zai kai nawa? A wancan lokacin da aka rubuta ya kai miliyan 1. So Alhaji Sheshe, za mu so mu ji su wane ne azan waye jaruminka wanda kake ganin cewa wannan jarumin shine jaruminka a masana'antar Kannywood? Gaskiya ban da wannan, duk gaba ɗaya jarumai na ne. Amma kuma akwai wani jarumi da kake ganin cewa wannan jarumin ya fi baka abin da kake so? Ban san wannan ba, saboda kowa ya ban taɓa samun da matsala da wani jarumi. Ba mu ga matsala wanda ya fi bani lokacin da kake yaro dan fama kake sha'awar fina-finan Hausa, wani irin a ce maka marigayi Ibro, Esnu, Ibrahim Mandor, Alinu, Adam Izango, Sandan da Abba El Mustapha Raguwa, wani jarumi ne wanda wannan shine jarumin ka na farko da ya kwanta maka? Gaskiya a wancan lokacin kawai ni mace ce. Wa? Abida Muhammad. Abida Muhammad. A wancan lokacin? Yanzu muna cikin wani zamani wanda muna da Aisha Tsamiya, Rahama Sadau, Fatiwa Sha, Juniya na Gudu, Nafisa Abdullahi. Ba ko ɗaya ciki, kawai abokan aiki na ne. Kawai abokan aiki. Idan muka kalli daraktoci fa, wani darakta ne ka fi samun kwanciyar hankalin aiki da shi? Duk daraktan da na aiki da shi. Kana samun abin da ke so saboda lokacin ka ne yanzu kana aikace manya, amma kuma kai ka fi so ka yi aiki kila da babu, kawai duk lokacin da script ya zo hannuna, in naga wannan script din ya dace da wannan daraktan kawai zan bashi. Ban da wani darakta da zan ce yau gashi da aikin da ya zo hannuna da shi zai. So kana tafiya ne based on script. Wannan script din darakta wani shi zai fi daukan sai ya kamata wannan ne wannan to amma misali to ta yaya ake gane cewa wannan labarin hannun daraktawa ne? Muna fim kala-kala, akwai home videos, akwai comedies, akwai irin adventure. So far yanzu kai kai comedy na yi comedy guda ɗaya. Wanne? Dan Bala. Dan Bala. Waye daraktan ka Dan Bala? Kamala Alkali.
okay. So kamar alƙali daraktan comedy yana yi, yana daraktan comedy. Abin da ya sa na ɗau labarin na bashi shine mun yi wani aikin aboki na Abubakar Bashir mai shadda Kannywood dubarudu. To lokacin da muke aikin na ga kokarin sa na ɗaukar fim ɗin yacce yake, so da aka rubuta min dan bala na je na karanta shi sai na ga zai iya bani abin da ya fi wanda sai na ce to ya kamata mu aikin nan da shi. Okay. Kuma an yi aikin lafiya? An yi aiki lafiya, an gama lafiya. So akwai abubuwa da ake fama da shi a masana'antar fim na cunkoso na mata. To gaskiya ni wannan cunkoson kamar ban san shi ba. Dalili shine ni kawai duk lokacin da ɗauko labari ina ganin wace ce ta ɗau fim da muhimmanci, wace ce ta mai da fim sana'a. So duk wata wacce bata mai da fim sana'a ba ana kiranta aiki na. Kuma bana zuwa in ce wa mace ga wani labari baki tafi fim ba zan sake in introduce ɗinki, bana irin wannan. So don haka wasu ma in na gansu an ce yan fim ne sai in ga kamar ba ma yan fim ɗin ba ne. Saboda bana alaka da su. Ni ina alaka da su shi yake nufin cewa ba shi yake nufin cewa ba yan fim bane, sai na ga kamar ba yan, saboda ban saba ganin su ba ko ban taba ganin su ba. Okay. Amma wace irin aƙida ce da kai game da sabuwar jaruma? Duk jarumar da ta ɗauka ta zo fim ne ta yi shi sana'a, so ina so ta shigo. Masu kallon mu kuna tare da ni Abdulkarim Fafala da muke tattaunawa da Alhaji Sheshe, furodusa na fina-finan Hausa. Alhaji Sheshe, inda baka zama Sheshe furodusa ba, da me za ka zama, da wace sana'a za ka yi? Dama origin ina da sana'ata, ni dan kasuwa ne a kantin kwari. Okay. Harkar mai yadi da shadda. Okay. Kuma hagobe? Hagobe saboda sana'a ce ta gidanmu wacce na taso na ga 'yan gidanmu suna yi. Kuma da ka fita ka dawo zurut hikima, baka samu kalubale a gidan cewa ya za ka je ka zauna da? Kawai abinda na sani shine iyaye na sun bani tarbiyya, so duk inda je zan kula da tarbiyyar da suka bani. Suna da yakinin wannan, shi sa ban wani samu matsala da su. Okay. Ana da aure? Ban da aure, ana shirin yi dai. Akwai wata ƙasa kenan? So an je an yi magana gemu? Za a yi magana insha Allah. Fim ce? Ba fim ba ce. Amma yanzu misali inda a ce akwai wata fim da ta zo tun cewa tana ra'ayinka, kana ganin za ku iya? In dai har na yaba da hankalinta ba. Okay. Amma to baka duba kafin ka kai ga wancan magana na wancan auren wacce da aka yi ba wata sabai ka a cikin fim ba da za ka? Babu, hasali ma ne ban taba cewa mace zan aure ta ba, sai wannan yaren yadda nake so zan aure. Tun a baya ban taba ba. Masu kallon muna tare da Alhaji Sheshe, duk da dai cewa ba mu ji menene asalin cikakken sunanka ba. Sunana Mustapha Ahmad. Daga ina? Daga Kano, kuma Kano municipal, kuma Sheshe kwatas. Alhaji Sheshe din, sai ina aka samu sunan Alhaji Sheshe din? Abin da ya sa aka samu sunan Alhaji Sheshe, already sunana Mustapha, so sai ake gaya min Alhaji mutanen gari, so Sheshe kuma anguwa ta ce, so don haka mutanen da suke cewa Alhaji sai suke yi min lakari da Alhaji Sheshe. So da ka shigo sai sunan sake? Da na shigo kawai sai sunan ya fi ni haka. So za mu so mu ji waɗanda irin fina-finai ne suka fi kwanta maka a rai, ka fi son ka yi su, azin irin wannan da kuke yanzu na sarauniya na epic, ko kuma comedy, ko kuma home video? Duk gaba ɗaya uku. Kawai ina duba labari mai ma'ana wanda yake da saƙo, wanda in ka kalle shi ba za ka san me yake
nufi ba, ko kuma in aka kama labarinsa ba za ka san ina ya dosa ba. Idan muka ce muka dawo kan abin da ya shafi personal life ɗinka, wani irin kaya ne sutura ta fi burge ka so a ce wannan kayan su kake saka? Manyan kaya ne da hula. Yan wani hula da ka saka? A wannan saboda yanayin aiki ne, kuma ana rana, kaga za ta kare min rana. So idan muka ce kamar abinci fa? Abinci ni dan gargajiya ne, dan cikin gari ne. Amma kuma majalisar ku na ɗauka a nan cikin da ke cin indomi. A indomi ina cinta, ina karyawa da ita saboda ta fi sauki haka, kuma ba na son cin abincin da ba shi da sauki wajen karyawa. So amma in san samun ka ne me ka fi so ka ci? In san samu na ne, ina so na ci indomi, ina son in ci tuwon shinkafa miyar kuɓewa. Me ka fi so ka sha? Na fi son in sha ruwa. Wace mota ce ta fi burge ka? Babu. Ba motar da ta burge ni, saboda ban mallaka ba. Duk wacce na fara mallaka ita ce ta burge ni. So Allah ya kawo. So ban sani ba ko kana haka social media? Ina yin harkar social media. Kamar da? Ina Twitter, ina Instagram, ina Facebook, ina Snapchat. Kaman Alhaji Sheshe tare da Rahama Sado a Facebook ko? A page ina na kamfani na kenan. Sheshe Movies. So Rahama ya kamfani ce? Ba yar kamfani ba ce ba, abokiyar aiki na ce kuma kawata ce. Ban sani ba idan ne maka tambaya ɗaya game da halin da Rahama ce ciki yanzu a masana'antar fim, ko za ka iya cewa wani abu? Abin da zan iya cewa shine kawai ta yi laifi, an yanke mata hukunci bisa kuskure, ta tuba, ta yi nadama. So daman duk dan adam mai laifi ne. So wayanda suka yanke hukuncin suna tunanin za su iya yafe mata ta ci gaba. So kana, inda a ce za a tattara ra'ayoyin mutane, ka aminta a yafe mata ta dawo ta ci gaba? Na aminta, saboda ai ba mu taiwa laifi ba, Allah taiwa laifi, shi kuma Allah ai gafurur rahim ne. So masoya za su iya mallakar, za iya ba su username ɗinka? Why not? Username ɗina na Instagram Alhaji Sheshe, na Facebook Alhaji Sheshe, da kuma na kamfani na Sheshe Movies, na Twitter Alhaji Sheshe 3, na Snapchat Alhaji Sheshe. User WhatsApp kuma number ce? WhatsApp number ce, amma ban cika amfani da WhatsApp kuma. So menene sakonka ga masoya masu bibiyar ka? Sakona shine muna jin daɗi, duk mutumin da aka ce yana son ka ya gama ma komai. So muna jin daɗi, muna kuma ba su haƙuri game da wasu matsaloli da ake samu, ko a yi musu fim ɗin da bai zama daidai da ra'ayinsu ba, ko kuma a yi wani abu da ba su ji daɗi ba. Dole sai sun yi haƙuri, duk ɗan adam ajizi ne, mai laifi ne, ba zai yi a ce 100% kana faranta wa jama'a ba. So masu kallon mu duka nan ya kamata ce mun kawo ƙarshen wannan shirin namu tare da Alhaji Sheshe a cikin shirin na Tauraron Mako, tare da ni Abdulkarim Papalaji. Assalamu alaikum.